Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Ya kuke a gida, ya al'amura, ya kuma trade. To Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a. Ci gaba da karatunmu na yau za mu yi karatu akan stop hunt. Stop hunt ko kuma turtle soup. Duk kusan abu guda ɗaya ne. Misali idan aka ce stop hunt ko kuma turtle soup, ana samun su ne a wani waje guda ɗaya. Misali idan muka ce element of threat setup, bari mu ɗauko a cikin element of threat setup. Mun san da cewa akwai consolidation, to akwai expansion, akwai retracement, sannan kuma akwai distribution. To ba ruwanmu da shi distribution da kuma retracement da kuma expansion. Kawai abin da za mu yi amfani da shi shine consolidation. A cikin consolidation za mu cire wannan stop hunt ɗin mu gan shi. Sannan kuma a wajen manipulation duka ana samun wannan stop hunt ɗin. Misali idan kasuwa tana consolidation haka, akwai wani breakout da take false breakout sai ta dawo, sai ta ɗan koma sai ta ci gaba. To wannan false breakout ɗin da ta yi, wannan false breakout ɗin shine stop hunt ɗin. Ku duba da kyau. Kun gani? Wannan ɗan fitowa da bakin nan ya false breakout ɗin shine stop hunt ɗin. Ga misali na zana wa mana a nan wajen. Ga shi nan consolidation nan, ga shi nan ta yi false breakout, nan ta fita sai ta dawo ta yi retest. Daga nan wajen an samu breaker a nan wajen sai kasuwar ta ci gaba, an samu a fair value gap. To in kun zana nan wajen za ku ga abin da yake faruwa a nan wajen kawai an yi false breakout ne. To wannan false breakout ɗin shi ake kira da stop hunt, shi ake kira da turtle soup kuma. Sannan ko ba a irin wannan wajen ba, misali ana iya samun stop hunt a lokacin da kasuwa ta je za ta yi respecting wani order block a sama. To ana iya samun stop hunt a wajen. Misali bari in zana mana sai mu gani. Daga haka. Bayan an samu wannan stop hunt ɗin, kasuwa ta fita, ta dawo, ta yi respecting. Misali haka. Bari in ɗan zana wani trend line haka. A ce nan wajen kana da order block. Nan wajen kana da order block. Ga misalin nan na cire mana. Kasuwarka ta taho daga nan. To nan wajen kana da order block, kana da buy side liquidity a nan wajen. To kasuwarka sai ta zo ta yi ranging nata. Nan sai ta yi false breakout ta koma. To kaga already ka riga ka samu stop hunt a nan wajen. Nan wajen zai zama entry ka. Idan ka shiga kasuwar aka tafi da kai, kana nufin daga nan kasuwar za ta yi respecting wannan order block ɗin. In ta yi respecting ta dawo. To duk yadda za a ce ta cire kanta waje haka, yadda na zana haka, in dai ta cire kanta waje haka tukunna ta dawo, ya sake zama an sake samun false breakout a nan wajen. To wannan false breakout ɗin zai zama na stop hunt ne. Stop hunt ɗin da aka yi shine turtle soup. Shine na an yi taking buy side liquidity a wajen. An yi taking buy side liquidity a wajen. To ina faɗa muku gabaki ɗaya abin da za ku fahimta a tattare da shi stop hunt da kuma turtle soup duk abu guda ɗaya ne. Sannan kuma da manipulation. Don sabida sai a wajen manipulation yawanci ake samun wannan turtle soup ɗin. Ana samun shi a wajen manipulation sosai da sosai. Zan nuna mana a cikin chat yanzu. Zan nuna mana misalinsa yanzu in Allah ya yarda.
Ga wani misalin stop hunt a wajen nan da zan bayar. Kasuwar daga nan in kun lura ta je sai ta dawo haka. To da ta dawo sai ta sauko. In kun lura nan wajen, kun ga inda na zana nan? Bari in zana mana shi da wannan abun. Misali ta ɗauko ƙafa daga nan wajen. Kun ga sai da ta zo nan, tukunna ta juya ta ƙara shigowa ciki sai ta taho nan. Kun ga daidai wajen sai ta juyo ta dawo. To. Idan kun lura gashi na zana tun daga ƙafan nan zuwa nan ta tafi. Idan kun lura nan gefen ai bai kai nan ba. To wannan failure ɗin da ake samu one time ɗin shi yake zama na stop hunting.